danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kamo wannan ƙarfe na zamo wani kirari na ne dan damo tun da na ce na sa rigar aro suke bina wacce na gada ma sai na ciro su ka zumaye na in girgiro abin da yake kai na in zakuro ko na labe kai na in takuro ina kallo sun shiga riga ta sai zanzaro sai suka ce hanya ta na baro ko na duro ko kuma in gangaro na riga Allah wa abin dogaro suna kallo yadda irin shuka ta ke zo wai tafiya ta zafi tasgaro in na zube kaskar in dunguro sai su ta tsammanin zan dunguro cikin shauki ni wani sautin ma zan tambaro na riga hannu na sun bambaro ga wani sabon layin na garo yau da kashin gena zan tokaro cikin tsari kar su ga gyalli na ko sun haro wani mugun na butanan sun bata can sun taro na tuna mai waka ta asayyaro yana cewa wanda ya yi himma zai hallaro inda suke son kai wasu naƙuro na su yi danu ne kuma sun zuro ko da faɗin zai sa su sun zuro ina kari su su ga bayana sun zarraro don bishiyar kanya ta kai baro shi ya saka bana tsoron karo banda yawan nera balle taro asiri na ya rufu bana yawo kwararo dukka tunani na zan kankaro wani lissafi in zanzaro sun na abin ya isa ni yau ciro na amfana sai ka sun ce ni na mankaro in na ji baki na zan kuskuro kana su ce wai yaƙi na taro ta ga kafa ta zan in bankaro silar wannan wasu suke ce min in raro bani da san kai na in kankaro ko koyan dan wani in makuro kar su gaza da jiran zambin duro masoya na san na kasa ba na yin bandaro duk wani zance na sa fassaro sirri ciki na sai sun zunguro inda kwa alkairi ya bujiro ina gefe don kuma ba sa so in gurguro na yi motsi kan in gurguro na wasu ke burin siwa wuro kan na yi umarni sun faskaro suna murna har wata ƙarya za su yi gurguro na saka hula sun sa gwargwaro yara maza ba sa sa warwaro dan yake makan harshe na zaro asirin su za ya fashe ni mai ne zambaro bin sai dona suka ce mun furo in na bace aiki ne zai waro inda na dace ba na son zaga bar yayi nan ko da kalamai ba na yaudaro yanzu tunani na zan tattaro duk matsalar yan kuli in guzuro in tafasawa ɗaya bayan ɗaya a fuskanta don kuwa ni tuntuna an karo na ga jikin taure ya murmuro ne wani tumbi haka ya hambaro shi kuma mugun da mai ɗan ƙaho saman keya ya iya cuta na samun tsaro kar kuma tsamin ko in bunzuro tare kuke yin sana'ar ganzaro da hausa nake zance ga gwari ba nufin Allah shi ya saka nuna yake yin